gyara ake. Ai da zan nan na dawo daga Fatako. Na gani gyara kake. Dudduba ta ma nake wasu gurare ne ina tafiya nan tana wani jakin hanya ina tafiya tana jikin hanya. To ko wannan abin ne? Ina wannan ai yau din na sai na saka mata. Me ne to? Kan bura uwa kai baka zauna an ba. A'a. 50,000 na sai to. To me ne? Wannan ni kadai na san kai direba ne da zan ga ma amfanin sa. To an ga baka da miro. Duk kwararren direba baya amfani da miro. What? Lalle ka kai direba. Ka bincika tarihin kai. Ka zo kai min cin fuska ne ma nan. A'a. Ni direba ne ba ne ma cin fuska. Kawai na tambaya ina miro. Wai direba yanzu idan mutum zai Abuja daga nan to ta ina zai yi? Idan ka tsaye zuwa Abuja na farko dai za ka zagaya ta Jos. Idan ka zagaya ta Jos ina ganin za ka yi gabauci. Daga nan sai ka dawo wani gari Kano ne ko ina ne? Ina duk ka san waɗannan hanyoyin. Na san ka san kana ban ciwon kai wani lokaci irin wannan hanyoyin dole idan ka tsaya kana tunanin su dan tambayar ka aka karanta amma idan tuki kake akan ka zaka ji suna zuwa ma. To na ji an ce daga Ilorin zuwa Ibadan ba nisa. Na wani nisa. Wannan motar tare kake ganin ta idan na taka ta awa ɗaya ta yi yawa na ji. 1 hour. To awa nawa kake zuwa Sokoto? A Sokoto ƙauye. An ji ga Sokoto ba. Sokoton ce ƙauye? Sokoto ƙauye ne yayi yawa. Rawar mota ta bace Birnin Shehu ba aka ce. Ko birnin waye ma? Ko birnin Tanimu ne wa birnin Shehu ba? Birnin Shehu. Ka san kowane Shehu ne ba? A'a ni ga Shehu na. Kana da gaskiya. To dama ana son da ka ne daga nan zuwa Sokoto. A ba ne. Ni kuma za ka biya 100,000. Amma sai ka gaya min da Zamfara da Sokoto waye a gaba. Zamfara ce gaba da Sokoto ai. An bi ta ina. Idan ka je Gusau sai ka tarar da Zamfara. Daga Zamfara sai ka tarar da Enugu. Daga Enugu sai ka shiga Yamai, sai ka ga Yamai daga ne ka ga Sokoto. Lallai abin da kai mahaukacin direba ne ba sani.